Kamar yadda muke gani a cikin wannan bidiyo, wannan shine a fuskar wayar mu. To mu je ga shafin WhatsApp din. Wannan shine shafin WhatsApp. Kun dai ga yadda yake tambayar wato thumbprint dina kafin ya bani dama in shiga WhatsApp dina. To gashi na shiga da shatar alamar dan yatsa na ya bude. To me muke so mu yi magana akai a yau? Muna so ne mu yi magana akan hanyoyin da mai kallon wannan bidiyo zai bi. To kamar yadda kuke gani, bari mu je ya ta ina ma za mu nemo wayannan abubuwan matakan tsaro da za mu ba ma shafin namu. To bari mu danna wannan waje da kuke gani, wato wayannan digo 1 2 3 din nan. In ka shiga zai baka abubuwa kamar setting, wato new group, new broadcast, WhatsApp, sai stored message. To mu je ga abin da muke so mu shiga shine setting. Bayan mun shiga setting, gashi zai ba mu abubuwa kamar haka. Wajen mukullin nan da ake gani, wannan to nan ne za a shiga kamar yadda ake gani a haka. To idan mun shiga cikin mukullin, me muke nema shine abu na uku. Bayan privacy, security, sai two step verification, wajen da muke so mu shiga kenan. To bayan mun shiga two step verification, kamar yadda ake gani, gashi zai tambayi abubuwa, zai gaya maka ana buƙatar wasu lambobin sirri da zaka shigar wanda baka manta da su ba. Bayan ka shigar ta farko, zai sake baka dama ka sake shigarwa a karo na biyu. To yanzu misali gashi zan shigar da lambobin da zan shigar na sirri. To misali gashi dai na riga na gama sa wa'ancan lambobin. Yanzu yana tambaya ta shigar da email address dina a ciki. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine wajen da zan shigar da email, duka dai akan two step verification. Yanzu misali ga email dina, at gmail ko. To yanzu idan na gama shigarwa, gashi zai sake tambaya ta sake shigar da email din a karo na biyu. Shine kamar yadda na ga muku elfaruk shine 68 ko at gmail.com. to gashi na gama shigarwa, sai yanzu dan na save. Kuna kallon yadda yake analyzing, yana applying din wannan request din da nayi na two step verification. Kuma bayan ya gama, shine zai bani alamar cewa ba wani wanda zai iya ainihin wato karɓar wannan account na WhatsApp dina. Ko da a nan gaba, idan ko da wayata ta bata, zan iya yin backup, za su iya turo min wasu abubuwa ta shafin email dina. Saboda na ganin yanayi na network ne, amma bari na manta ban kunna data na ba, shi yasa bai applying da wuri ba. amma da yake yanzu gashi na tuna na kunna, gashi ya riga yayi abin nan. Saboda yanayin network yana buƙatar in sake maimaita. Wannan ya nuna cewa two step verification is enabled. Na riga na kammala kamar yadda kuke gani, gashi sai danna done. To wannan shine zai baka damar cewa nan gaba za ka iya ma rufe wannan tsarin, ko kuma ka canja pin din da ka shigar, ko kuma ka canja email address. Mun gama da wannan batu. Yanzu sai abu na gaba shine, duk lokacin da mutum zai sauke sabon WhatsApp, za a turo mashi wasu lambobi na sirri, wato code da za a turo maka. Wayannan code din shine masu yin hacking suke amfani da shi su turo maka domin su kwace maka account. Kakka yadda wani ya turo maka ya ce shi daga wani group ne, yana so ka turo da wasu code number da za a turo maka yanzu, wanda shine zai baka damar ka shiga ɗakin taro da za su yi na wani seminar ko makamantansu. Idan ka bashi wannan code din kai tsaye, abin da zai yi shine zai kwace maka account ɗinka. Don haka mutane su kula, su san da suke mu'amala. Ko ba wannan ba ma, wanda ya karɓo wayarka zai iya scanning din barcode na WhatsApp ɗinka, wanda shi ma zai iya bashi dama ya yi scanning din, wato ya kwace maka account ɗinka. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda na gaya muku, abin da ya shafi wajen scanning na barcode din mutum, duka dai ana iya yin amfani da shi. Kun ga ko da fita na yi, ina son sake shiga WhatsApp, zai bani dama in shigar da wannan two step verification number din da na shigar da shi. Saboda haka yana da kyau ku bi wannan tsari. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kamar yadda na gaya muku, ku shiga inda aka danna subscribe na wannan channel, wato tambarin Hausa TV, sai ku danna
bayan kun yi subscribe ku danna alamar kararrawa wanda zai dinga ba ku dama kuna ganin sababbin bidiyo da muke ɗaurawa akan yadda za a yi amfani da wannan shafuka na WhatsApp, Facebook da sauran social handles da ake amfani da su. Idan bidiyon ya burge ku akwai wajen da aka nuna alamar hannu wato like, idan kuka yi like zai ba da dama YouTube su ci gaba da nuna mutane da dama domin su ma su gani. Kuma muna maraba da duk wanda zai copy link ya yi sharing a sauran WhatsApp group ko surare domin mutane da dama su gani, amma ba mu ce dole sai an yi haka ba. Mun gode da kasancewa da wannan bidiyo da aka yi, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.